abin da Allah tabaraka subhanahu wata'ala ya so zai yi min zai yi, ko kuma in Allah bai nufe ni da arziki ba ba zai yi arziki ba. Gaskiyar al'amari shine cewa ba wanda Allah tabaraka subhanahu wata'ala ya halitta na ɗan adam da Allah bai azurta shi ba, sai dai a yadda ka fahimta in ka fahimci cewa Allah ya azurta ka ya hore maka komai, ka tashi ka raya za ka tsaya da kafafuwanka. Mutukar kuma ka samu kasala kake ganin cewa wani ne zai samu ya baka kai dogaro da wani Allah, gaskiya za ka daɗe cikin talauci. Wannan al'amari da wannan bawan Allah yake yi na ƙoƙarin ya kice al'ummarmu ne daga cikin talauci, ya kice al'ummar arewa daga cikin talauci. Dukkan goyon bayan da ya kamata a bashi ya kamata a bashi, ba shi kaɗai ba da duk masu irin waɗannan al'amari ko kuma ɗaukar ɗawainiya irin wannan karantarwa, nuna koyar da sana'a. Wani ƙauli yana cewa ka koya min yadda zan iya kama kifi ba ka kama kifi ka bani ba. Wannan shine ainihin abin da muke samu. Da fatan Ubangiji Allah tabaraka subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi arziki shi, ya yarwata mishi, ya ƙara mishi lafiya, ya kuma tabbatar da shi akan wannan tafarki na irin wannan gudunmawa. Ya azurta mana da ‘ya'yaye irin shi waɗanda za su ci gaba da ɗaukar ɗawainiya ta wannan al'umma. Na farko akwai abin da ake kira kyakkyawan tunani. Kyakkyawan tunani shine cewa me ka fuskanta, ya ka fuskanci wannan al'amarin, wani ƙarfin gwiwa kake da shi cewa tabaraka subhanahu wata'ala Allah zai baka nasara akan wannan al'amarin. Allah tabaraka subhanahu wata'ala yana umartar mu ko kuma yana mana wani faɗi na ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa za su tambaye ka game da ni mahaliccinsu, to ka ce ina kusa da su fiye da wata jijiya da take nan ɗinku. Saboda haka ka roƙi Allah, Allah kuma ya yi alƙawarin zai biya maka bukata. Ka kyautata tunaninka da Allah tabaraka subhanahu wata'ala. Duk lokacin da ka roƙe shi, duk lokacin da ka fuskanta wani al'amari, ka yi tunanin cewa tabbas za ka yi nasara akan wannan al'amari. Insha Allah ta'ala za ka ga ka yi nasara a ciki. Babu wani dalili da aka ce wa Allah tabaraka subhanahu wata'ala ya halicci wasu al'umma ku don su bautata muku. A'a, ku da kanku za ku tayi ku bautata a kanku. Ku kirkiri sabulu, ku kirkiri yadda ake yin man shafa, ku kirkiri yadda ake yin sutura, ku koya, ku gwanance a cikin shi da sauransu haka. Ku dinga yi ma kanku sutura, ku dinga yi ma kanku abubuwan da kuke amfana. Kar ku yi tunanin cewa daga kasashen waje ko daga ko turawa Allah ya yi su, ko kuma a'a su ne masu kwakwalwar da za su tunani su yi waɗansu abubuwa. A'a, alal hakika dukkan mu Ubangiji Allah ya ba mu kwakwalwa, mutukar muka yi amfani da kwakwalwar mu insha Allah ta'ala za ka ga mun zama masu haifar da alkhairi, al'umma suna amfana. Sannan production ɗin abubuwan da muke kirkira mu ma a dinga fita da shi waje suna sha'awa. Ba na manta a lokacin da akwai wasu abokananmu, wasu su ma 'yan unguwan nan ne, suke gyaggyara wasu abu kamar irin su kokiya, su yi musu zane, su abin nan haka, ana fita da su waje ana sayarwa, ana samun alkhairi. A ƙarshe ina ma ainihin wannan ɗalibai da suka koyi wannan sana'a da sauransu su ɗauke ta da mahimmanci, kuma su fuskanci ta, su yi ƙoƙarin gina ta. Insha Allah ta'ala za su same ta gine. Bayan wannan shi kanshi Abubakar, ina mishi fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ina fatan kuma al'ummarmu za su fahimci irin wannan bayan Allah, su taya su da addu'a, su taimaka musu a duk irin gurare da suke bukatar irin goyon bayansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.